yaro ku a danna mana subscribe sannan alamar tarrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura su a wannan channel namu mai albarka tazo mujita jama'a assalamu alaikum barkanku da warhaka sannunmu da sake kasancewa a cikin shirinmu na tazo mujita a cikin littafin mu mai suna a mafarki na littafin marubuciya Fatima Ibrahim Garba dan Barno a shirin da ya gabata idan mai sauraro bai manta ba mun tsaya ne a inda aka dauki Kairu suka koma garin Abuja shin ko yaya rayuwar Kairu za ta kasance a garin Abuja ai sauraro lafiya Garin Abuja gari ne da ya jiku da ruwan sama wanda ya taimakawa iskar garin kadawa a hankali yanayin garin zai fudacewa da kasantuwar zuciyoyi ma'abuta soyayya da kaunar juna sai dai zamu iya cewa yanayin garin yafi komai bakin ciki da kunan zuciya a gun yar gatan yayanta Kairi ita gani take duk duniya babu wacce aka tsana sama da ita akan me ga su Salma da Hanan ba dauke su ba sai ita ganin Fauza a gidan ya sa mata wani irin farin ciki da bata taba zaton sa irin lokacin da take tsaka da tunanin iyayenta da ƴan uwanta ba uwa uba yayanta Adam tunda Kairi ta ga Fauza sannan kuma ɗakin ta cike da kayan wasa na yara sai ta mance komai ta baje suna ta wasan su a can garin Kano kuwa Adam ya kasa sukuni don haka ne kawai ya je kai tsaye ya sami Alhaji babba akan maganar sa ta zuwa Sudan wanda aka tura sa daga gun aiki ko da aka sanar da Alhaji babba tafiyar Adam hankalinsa yayi matukar tashi amma ganin babu yadda zai yi sai ya hakura Alhaji Suleiman yana jin abin da Adam yace ya cika da farin ciki wannan ma wata dama ce da za a daina yi masa maganar dawowar Kamis cikin ƴan uwansa tunda ya san dole Adam zai kasance tare da dan uwansa Kamis cikin ikon Allah aka gama wa Adam komai na abubuwan da zai iya bukata idan ya tafi can yau ake sa ran zai bar kasar zuwa Sudan wanda shi kadai zai wuce ba tare da abokan aikin sa ba tunda yake shirye-shirye ya nemi suri sama ko kasa bai ganta ba hakan yasa duk ya damu yana jin yarinyar a cikin zuciyarsa sai dai ya bar komai ne har sai ya dawo dakin Hajiya babba ya shiga yana kwala mata kira wanda shi kansa ba zai ce ga asalin dalilin kiran da yake mata ba tana kokarin daurin dan kwali ne ta fito tana tambayar sa ko kiran lafiya yake mata jikinsa yayi sanyi saboda ba zai iya fada mata ga dalilin kiran ba ya san halinta da masifa don haka ya dan fara kame-kame Hajiya dama Kamis ne ya kira waya ya ce in kawo miki cikin jin dadi da jin an ambaci sunan farin cikinta Allah sarki dan albarka ina wayar take yau fa ake yin ta don hannunsa babu waya sai yanzu ya tana da wayar tana cikin aljihunsa cikin sauri ya ciro wayar yana fadin zai sake bugowa kallansa kawai tai tana hararansa don ganin zai raina mata hankali ganin yana leke ya sa tace wai kai kai ajiya ne baka gani ba kake ta min leke a daki girgiza kai yayye ce a Hajiyata suri nake ta nema banganta ba ko tana dakin ki sai yanzu ta fahimce shi don haka ta kauce tace ya shige ciki tana can ta kwanta wai ba ta jin dadi ne cikin sauri ya shige har yana tuntube da idanu ta raka shi har ya bace wa ganinta a kwance ya same ta idanunta yana kallon sama hawaye yake bin fuskar ta diki a sanyaye ya zauna a gefen gadan Hajiya tare da kiran sunanta dan firgice ta amsa don bata taba zaton zai iya zuwa gunta ba domin tafi zargin Adam yana mata muguwar kiyayya ce hasali ma ba kaunarsa yake ba sai dai kauna irin ta ƴan uwantaka suri me ke damun ki ne haka ko ni ne na bata miki sun kuyar da kanta tai tare da girgiza kai shiru dakin ya dauka a hankali yace ki yi hakuri insha Allah zan dawo in same ki ki kula da kanki ki kiyaye karatun ki na addini da na boko sannan ina so ki taya ni addu'ar samun nasara a tafiyar nan tawa a hankali ta gyada kanta muryar su abba yaji suna masifar me yake yi har yanzu bai fito ba cikin sauri ya mike tare da daga mata hannu ya fice suru ta sake kudindunewa tana wani irin kuka tunda ya fito daga jirgin yake waige don ya san tabbas Kamis bai iso filin jirgin nan ba abu daya kacal Adam ke gane bayyanar Kamis a wuri shine kamshin turarensa da ya zama masa tamkar annoba yana ji da kamshin turaren nan kamar ransa tun yana karami momin sa rasa aka hada masa turare mai kyau da sanyin kamshi aka ta farin kamfanin ta na sarrafa turaruka Kamis yana ji da turaren musamman ma da ya fuskanci shi kadai ke da irin kamshin tunda ya fara amfani da turaren bai taba ji ko ganin mai irin sa ba sannan ƙarya ne ya shiga wuri ya fita bai ji an yi maganar dadin kamshin turaren ba
A cikin kwalbar turaren sunan K and K ne makale a bisa sunan wanda shi da kansa ya zabi sunan a matsayin sunan turarensa ya sha alwashin mutuwa ce kadai ta isa ta raba shi da wannan turare ko kuma idan ya ji wani mai irin sa idan zai je wuri ko kuma zai shiga makaranta kamshin sa ke fara ziyartar kofofin hancin su wanda zaka ji ana fadin kaka Miss nan tafi abokan aikin sa kuwa sun riga sun haddace wannan kamshin nasa hatta yaran aikin sa idan suna wani abin da ba daidai ba suna jin kamshin sa suke saurin daidaita nutsuwar su a lokacin yana makaranta sautari yana nisa da makarantar kamshin ke fara isowa har inda suke wannan turare ya riga ya kama komai nasa idan Adam yana jin tsiya yakan ce yanzu fa duk yadda kake son kamshin turaren nan kake ganin babu makiyin turarenka wallahi akwai inda zaka shiga a fara toshe hanci ana fadin an juwari Tamis yakan harare shi ya ce masa dan hassada Shi ya san babu wanda zai zagi turarensa saboda ya jima yana amfani da shi ya kuma shiga wurare kala-kala bai taba cin karo da makiyin kamshin sa ba ajiyar zuciya mai karfi ya kwace masa da ya ji fitinannan kamshin Kamis ya cika masa kofofin hanci wani irin farin ciki Adam yake ciki yau zai ga dan uwansa wanda raban da Sadu tun wata zuwa da yayi aiki yayi shekara daya a can yau kusan shekaru 8 kenan Momi ya hango da Kamis suna tsaye cikin sauri ya karasa ya rungume Momi sannan yayi saurin komawa ga dan uwansa suka rungume juna na tsawon wasu mintoci yau kusan shekaru 8 kenan rabansu da juna sai dai a waya dukkan su suna jin wani irin farin ciki yana ratsa su sai da Momi ta yi musu tafi a kunni sannan suka saki junan su suna sake kallon juna kowanne cikin raunaniyar zuciya sojojin da suke kusa da shi suka sara masa Adam bai wani bita kansu ba saboda farin cikin haduwa da dan uwansa kai tsaye gida suka wuce sai da Adam yayi wanka sannan suka sami zama sautari halin Momi yana ba Adam mamaki har suka gama hirar su bata tambayi ko da mutun ɗaya daga cikin iyayensa ba bare har ya sa ran zata tuna da yaran gidan Momi ta kalli Adam tace Adam kana zuwa kana duba amaryar mutumin ka kuwa don ta zo ta kai kusan wata ɗaya anan Adam da tuni ya mance da wata saudat ya kalli Momi da rashin fahimta shi kuwa Kamis dake ta faman danna laptop yayi kamar bai ji abin da take cewa ba sai ma sake daura fuskar sa da yayi a cikin zuciyarsa kuwa Allah kadai ya san irin suyar da take masa Momi wace ce kuma haka Momi ta bata fuska au kai ma ka fara bin halayyar Kamis ko saudat din ce ka manta sosai yanzu ya fahimci dalilin da yasa Kamis sake daura fuska saudat dai diya ce ga kanwar Momi wacce Momi take son hada auren zumunci a tsakanin Kamis da ita burmushi yayi oye Momi ran nan naje gidan su da naje gidan ummi a Abuja an ce tana makarantar kwana Momi ta gida kai cike da gamsuwa da abin da Adam ya fadi tafi suke a mota suna dan taba hira akan makarantar horar da sojoji dake nan students child soldiers Kamis ya kalli Adam cike da damuwa Bros, a ƙasa ta fa zan ci gaba da aiki na. Kana gama course ɗinka? Kila kafin lokacin na samu matsayin da nake hari, sai mu koma gida cikin zuri'ar mu. Babu abin da ya shafe ni da abin da Momi take ciki da dangi na. Kuma wallahi idan Momi bata amince da komawa ta Najeriya ba, zata neme ni ta rasa. Zan samu dadi in fada masa ya fada wa Momi ta daina hada ni da wannan yarinyar a matsayin matata. Dariya ce ta subuce wa Adam don haka ne yayi mai isar sa yace amma Bros baka da mutunci yanzu saudat din ce abin kyamata Kamis da ya tsani yana magana ana yi masa dariya ya hade rai yace yes ita fa bazan aure ta ba don kwata-kwata ba kalata bace Adam ya sake murmusawa yace to kai kokari sosai zaka maimaita a gaban Momi ni kam yaushe dadi zai zo ne Shiru Kamis yayi kamar ba zai yi magana ba. Hasali ma har Adam ya ci rai da amsawar sa. Sai kuma yaji yana magana cike da mulki. Zai iso gobe insha Allah. Gida kai kawai Adam yayi tare da ci gaba da kallon hanya. Adam ya shaki daddadin kamshin sa ya sake muskutawa. Ina son kanshin nan naka. Kamis ya harare shi kuma kwalelanka ba. Ni wai Adam menene hadinka da turaren ke anke ne? Na kula ka sa wa turaren nan idanu. Adam ya taba baki. Ina dai jiye maka ranar da zaka rabu da turaren ne. Kamis ya juyo yana duban sa yana murmushi na taba ce maka zan rabu da turaren ne malam ka adana kalamanka naga ba su da wani amfani ko da yake bari in yi maka rantsuwa kila ka daina min naci na rantsi da cikin sauri Adam ya dakatar da shi a ka san babu kyau rantsuwa ka bar maganar nan na yadda ni ma wasa nake maka Kamis ya harare shi ba tare da ya ce komai ba ya san Adam ya fi shi gaskiya yawan rantsuwa babu kyau gudun da na sani Daidai nan suka karaso cikin abokan aikin Kamis da Adam ya sha mamakin yadda tun kafin isowar su ake ihu ga Kamis S Idris Adam ya jinjina kai kawai yana duban su yadda suke kara kwakwazo akan kamshin sa kadai yakan firgita mata da maza Kamis ya juyo yana duban sa
tare da jifarsa da lallausar murmushi sannan ya dafa kafadar Adam wannan dan uwana ne daga Nigeria sunansa Adam A Idris gaba ɗaya suka shiga mika masa hannu sai da Adam ya fara sara musu a matsayin su na waɗanda suka girme masa agun aiki sannan suka gaisa tare da yi masa barka da zuwa Adam ya dubi gaban su kayan shaye-shaye ne kayan shaye-shayen su ne na kwalba nan haka Adam ya koma kujerar baya ya zauna yana duban su Kamis yana son ya dan sha kayan kwalbar amma kuma ganin Adam a wurin sai ya hana masa sakewa daya daga cikin abokansa yace S Idris yau ba za ka taba ba ne hankalin Kamis yayi matukar tashi don yana da tabbacin Adam ya ji abinda banufin nan ya fada kashe masa ido yayi wanda ya ci sa'ar ya fahimce shi sannan yace wai wannan ai sai ku ni bari in je in yi order din irin nawa kakkarfar azuwa zuciya ce ta kwace wa Adam dan har firgijin sa ya fito fili duk da haka kallon tuhuma yake aika wa Kamis kallon ban yarda da kai ba har aka kawo masa multina da sauran abubuwan da babu kayan mai Adam bai saki jikin sa ba sai ya ji ma me yasa ya amince ya fito Adam yana zaune yana jan charbi a ɗakin barcin su ya dago yana duban Kamis da ya fito wanka yana sanye da jallabiya farakal shi ma sallar yayi sannan suka bude alqur'ani suna karantawa a tare suka yi addu'a suka shafa yau Kamis yana son ya kwanta da wuri dan gobe da sassafe zai wuce gun aiki har Kamis ya kwanta Adam yace bros tashi mu yi wata magana duk jarumta irin ta Kamis sai da ya ji fargaba don haka ya sake lumshe idanunsa bros barci nake ji sosai ka bari sai gobe mana a zafifa Adam ya miƙe ya dauki filo da niyyar barin masa ɗakin ya koma falo cikin zafin nama Kamis ya taro shi kai hakuri kada ka fita ka bar ni tsawon shekaru masu yawa ba mu tare bai kamata daga haduwar mu har ka jika gundura da ni ba ina sauraron ka wace magana zamu yi jikin Adam yayi matukar sanyi don haka ya dawo ya zauna a bakin gadan ya kura masa idanu cike da son gasgata abinda zuciyarsa ke sanar da shi bros giya kake sha ka fada min gaskiya shin da gaske ne ka bata tarbiya irin na zuri'ar jalingo Kamis ashe baka da wayo ashe matsayin da ka samu zai iya rudar ka ka dinga aikata sabon Allah sai da Kamis yayi kokawa da zuciyarsa kafin ya samu karfin gwiwar duban Adam a dan firgice Adam yau kuma ni kake tuhuma akan abinda ka san bazan aikata ba na taba boye maka wani abu tunda nake ban taba aikata abinda kake tuhuma ta ba amma idan baka amince ba alwala nai bari in dauko alqur'ani in rantsi maka na san zaka fi gasgata ni tunda ga fuskar ka na dauke da zargina na san bazaka taba yarda ba idan ba rantsuwa nai maka ba Kamis ya miƙe yana kokarin sa takalmi yana yi yana satar kallon Adam don ya san ba zai taba barin sa ya dauki qur'anin ba cikin sauri Adam ya riko shi shikenan bros na amince da kai amma don Allah ka daina bin sojojin nan za su iya dulmiyar da kai idan zaka yi hulɗa da abokai ya kasance na ƙwarai ne ta yadda duniya za ta yi maka kallon na ƙwarai kana ganin idan su abba suka ganka a cikin irin wurin nan ba za su kusan tsine maka ba babu tantama cire ka za su yi cikin zuri'ar su kafi kowa sanin halayyar su dai Kamis ya amince da maganar dan uwansa sannan jikinsa yayi sanyi babu abinda Kamis yake tsoro a duniyar sa kamar fushin iyayensa haka duk suka kwanta amma sai Kamis ya kasa bacci sai juyi yake yana kallon Adam yana barcin sa a natsi ya miƙe a hankali ya bude inda ya boye barasarsa ya shige ban daki ba sosai ya sha ba gudun tsautsayi sannan yayi brush ya jefa wani minti a baki ya dawo ya boye sauran tare da lumshe idanunsa yana jin wata irin natsuwa tana ratsa shi kullum ba shi da burin da ya wuce ya tsince shi kusa da Hajiya babba yana matukar kaunar tsohuwar da tsohon yana tuna rayuwarsa ta baya da ba shi da wurin kwanciya sai cinyar tsohuwar a hankali ya furta ga nan zuwa gare ki Hajiyata idan da wacce ta koma kwanciyar maki a cinya ba ni Kamis ba dan zasa kiyayyarta a zuciyata don ni kadai aka yi ki Hajiya a haka yayi ta surutun sa har barci ya kwashe shi Abuja Delight International School haka suka karanta sunan makarantar boarding din da yau aka kawo su cikin ta makaranta ce ta fada aji a garin Abuja ita kanta kairi da take cikin kunci sai da makarantar ta burge ta dukkan su an yi musu kitso iri daya haka ma uniform din su iri daya sun sha safar su da canvas din su farare suna sanye da dan hijabi iya wuya duk wanda ya gansu sai ya sake waiwayowa ya kalli yaran da ba za su wuce shekaru 14 a duniya ba abun da ummi suka kawo su da kansu sun jima cikin ofishi ana shigar da wasu receipt sannan wata mata ta tasa su gaba akan su je a nuna musu dakunan su Fauza ta kalli kairi sannan suka dawo da kallon su gunsu abun sai hawaye abun da ummi suka yi murmushi kawai tare da miƙewa
kukan mai zakuyi ku da kuka ce kun gaji da mu kare ta rungu mai abun tana fidda hawaye mun tuba abun kai hakuri kamar da mu gida mun fi son ku akan nan wurin ammi ta dan girgiza kai sai yanzu ta fara tausayawa ƴan matanta ita kanta kiriniyar da suke yi a daki kullum tana ji guje-gujen su yafi mata zaman kadaicin nan da take yi suna ji suna gani aka wuce da su kairi wacce har Fauza ta fita karfin hali wuri guda aka hada su da Rahma Sali wacce ita ma sabuwar zuwa ce don haka ne suka hada kawunan su kamar daman sun san juna zuwan su kairi makarantar yasa sun fara haduwa da matsaloli musamman na abubuwan da basu saba ba musamman agun siniya din su Saudat ita ce wacce tafi nuna wasu kairi tsana da kuma horo musamman agun aiki kowa a makarantar yana nuna soyayyar sa akan kairi amma sai aka sami akasin haka agun Saudat wacce kusan kullum idan suka koma gefe su uku sukan tumumi kansu da ko dai kairi ta yiwa Saudat wani laifi ne wacce a zahiri basu taba sanin juna ba a hankali su kairi suka fara sabawa da duk wata fitina ta makaranta sannan a hankali nutsuwa da hankali yana ƙara ratsa su suna fahimtar karatu yadda ya kamata yau dai kowa murna yake yi za a yi hutu kowa zai je ya ga iyayensa duk da su abun suna zuwa musu visiting amma zuwa ganin gida daban yake kusan su kai su riga kowa shiryawa suka nufi wajen assembly don haka su ne a gaba bayan shugabar makarantar ta yi bayani mai cike da nasiha sannan kowa ya fada albarkacin bakin sa daga nan aka sallame su kowace ta shiga jidar kayanta yayin Habib ne ya zo daukar su yayin Fauziya babu abin da ya ba su mamaki sai ganin su da yayi suna tafiya cikin natsuwar su hannayensa ya shiga tafawa lallai delight ya sa kannina sun zama wasu abin sha'awa kairi ta yi saurin rufe fuskar ta alamun kunya zaro idan sa ya sake yi yana kada kai za su shiga mota kenan suka ji muryar sister Sauda ta kwala musu kira kairi Fauziya ku zo ku kwashe min kaya ku kai cikin mota Habib ya bukannan sa da kallo yadda suke rawar jiki alamun tsoranta da suke ji ya fito karara Habib ya daura fuska sosai ta yadda babu wasa a fuskar sa yace ke Fauziya ku dawo ku wuce mu tafi ke kuma ki nemo waɗanda za su kwashe miki kaya mu wucewa zamu yi gaba ɗaya sun kasa tafiya sai suka ja suka tsaya suna duban Sauda cikin tsoro ita kuwa girgiza kai kawai ta yi ta wuce abinta daidai na Rahma ta ƙara so tana fadin ita dai sister Sauda ta shiga uku yayi Habib ina wuni ya amsa yana dan dubanta yarinyan ta burge shi sosai haka suka fice daga makarantar suna bashi labarin Sauda Fauza tana ganin garin Abuja ta saki murmushi ta ce wayyo sis na kosa an ga ummi na kairi ta langwabe kai tana duban gefen titi tace ni kuwa da za a taimake ni a kai ni gun Hajiya babba da na ji dadi nayi kewar cinyarta nayi kewar waƙar da dan tsoho yake yawan rera min nasu nada don Allah yayi Habib ka taimaka min ka roki ummi a kai mu Kano mu gano gida ina son in ga yayi Adam tunda na tafi ban sake jin sa ba sai hawaye wasu na korar wasu nan da dan hankalin Fauza ya tashi a duniya ta tsani ta ga yar uwarta cikin damuwa dan haka ne ta rukota tana goge mata hawaye ki daina kuka sis dan Allah ta fada kamar za ta fashe da kuka Habib ya dan dube su shakuwar yaran tana burge shi idan ba a daina min kuka a cikin mota ba bazan roki su abun su kai ku Kano ba nan da nan suka share hawayen tare da natsuwa a natsa suka fito sai dai suna hango ummi suka watsar da komai nasu suka rungume ta ummi kuwa farin ciki ya rufe ta sai dariya take yi tana fadin ai na san ba za a girma ba indai yan biyun nan nawa ne suna shiga falon suka dinga daukar abubuwa suna fadin sun yi kewar su hatta dakin su suna fadawa suka kankame gado suna fadin wayyo gadon mu mun yi kewarka abinci kala-kala ummi ta shirya masu suka ci suka koshi sannan kowacce ta yi wanka babu maganar barcin gajiya suka tasa ummi a gaba suna bata labarai daga ciki har da labarin Saudat Munguwa kamar yadda suka rada mata ummi tana ta dariya sai da suka shirya tsaf sannan ta kira Habib ta ce yazo ya kai su a Sokoro yau tana son farauta wa ƴaƴanta basu dare a ko ina ba sai a National Children's Park and Zoo wurin ya burge yaran sosai don haka ne ko da ummi ta sama masu wurin zama suka cilla suka barta anan ita da Habib suna faman dariya sosai suka ba idanunsu abinci sannan suka koma gida sai dare abun ya dawo nan aka dasa sabuwar hira daga nan suka roke shi za su je Kano bai musa masu ba yace a dawo lafiya washe gari gidan su Fauziya suka je gidan Hajiya Halima suka ishe ta da kiriniya da takalmi ta bisu suka fice a guje don ita ta tsane hayaniyar yara a tsagar gida ta bar su tarfo kofarta abun yayi ta dariya su kuwa ko a jikin su sai ma suka sake yada zango a can cikin shukokin gidan suka yi ta tsunko filawoyi kata-kata suka yi mata da gida sai ma ta yi dana sanin korar su da ta yi
Babu Shiri ta kira direba ya maida su gidan Ummi. Hajiya Halima ta kira ta a waya ta ce, "Don Allah Ummi kada ki sake turo min yaran nan. Sun ishe ni na hakura da zumuncin." Ummi ta sha dariya. Haka suka kashe wayar suna dariya. Din kafin motar ta gama tsayawa suka bude kofar suna ihu. Gaba ɗaya yaran gidan suka fito. Kafin ka ce me, gidan ya hargitse da ihun yara. Hatta su Antu Suri sai da suka dinga abu kamar yara. Basu ankara ba sai ganin Hajiya babba suka yi ta fito ta wani kofa dake hade da gidan Alhaji Suleiman. Da gudu kai rita yi wurinta, saura ka danta kada ta saboda rungume ta da tai. Tsawa suka ji an daka musu. A firgice kowannen su ya dawo natsuwar sa. Yaya Aliyu ne fuskar nan a daure yake duban su. Ashe ba ku da hankali ko dai kun fara shan wani abu ne? Ke kin ce ba za ki girma ba ko? Ya nuna kairi da take makale da Hajiya. Wani irin harara Hajiya babba ta sakar masa. Menene haka Ali? Kana bakin ciki Allah ya dawo min da takwara lafiya ne? Fauziya yaki nan cikin tsoro Fauziya ta ƙara sagun Hajiya babba tana satar kallon Aliyu da shi ma ya tsare ta da idanunsa na gado. Duban Hajiya yayi ya sake tamke fuska. Ni ki daina ce min Ali, kina bata min suna Hajiya. Ko kallansa bata yi ba. Ta tara jikokinta suka yi shashinta. Anan aka yada zango ana ta hirar boarding. Kowace tana fadin iya inda ta tsaya a karatun Qur'aninta. Sun sha mamaki lokacin sallah yana yi. Kairu ta riga kowa daukar buta don gabatar da sallah. Sannan da suka ji kira'ar ta, sai duk suka raina iya karatun su. Sai da duk suka natsa, sannan ta samu ta bi dukkan dakunan. Ta gaida iyayenta a dakin ummanta ta yada zango. A jikin umma tayi kwanciyarta suna ta hira, ita kuwa Fauziya dakin su Hanan tayi kwanciyarta barci ya kwashe ta. Umma na, ina yaya Adam, ya mance ni. Umman ta shafi kanta, yayanki yana can Sudan an rike shi a can. Kullum idan muka yi waya bai da magana sai naki. Shiru tayi tana share kwallon dake kokarin zubo mata. Aliya dake kwance tana sauraron hirar su. Ta dan muskuta. To menene abun kuka? Ni fa shi yasa bamu shiri saboda shegen shagwabarki. Kairi ta sake lafewa jikin umma. Anta Aliya, yaya na mai so na ya tafi wata kasa ya barni, sannan bazan yi kuka ba. Aliya ko kallanta bata yi ba. Ta ci gaba da duban littafin dake hannunta. Kairi ta miƙe kawai ta fice, kai tsaye ɗakin Alhaji babba ta shiga da sallama. Ta same shi yana karatun jarida, fuskar samanne da faran glass. A ƙasa ta zauna tana fuskantar sa. Fuskar ta cike da fara'a. Tsoho na, murmushin ya maido mata. Na'am tsohuwata, yau kawai sai ki share ni. Kina ta yin uwanki ko? Dariya ta yi, wanda har jerin haƙoranta suka bayyana, kumatunta ya lotsa. Ka yi haƙuri tsohona, kana raina, yau a bayanka zan kwanta, ka rera min waƙar nan. Dariya ya yi, suna ta hirar su, gwanin sha'awa, har sai da iyayenta maza suka dawo, sannan ta sallami Alhaji babba, ta je ta gaisa da kowa. To mai sauraro, a nan za mu ja labulan wannan shiri namu. Sai shiri na gaba idan Allah ya kai. Danna mana subscribe sannan alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura su a wannan channel namu mai albarka.